Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, idan ba a mance ba, muna cikin bayanin ayoyin da muka karanta. Kafin mu je hutu na rabin lokaci mun tsaya ne inda Allah subhanahu wataala ke cewa taqatti'u arhamakum. A yanzu za mu tashi inda yake cewa ulaika alladhina la'anahumullah. Ire-iren waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, wato munafikai kenan, da waɗanda suke kamanceceniya da su, fa asammahum, sannan ya kurmutar da su, wa a'ma absarahum, ya makantar da ganin su. Gashi dai za a iya karanta musu alqur'ani su ga an zo ana musu wa'azi, amma ba za su amfana da wannan wa'azin ba, ko wanda suke ji da wanda suke gani, wanda suke faruwa a doron ƙasa. Saboda Allah subhanahu wataala ya yi bayani, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. A wasu ayoyi, ulaika alladhina taba'a Allah ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su dinga tadabburin alqur'ani ba? Shi tadabbur, abinda ake nufi shine mutum yana karanta alqur'ani yana hararo ma'anonin ayoyin da yake karantawa, kuma wannan shine hikimar saukar da alqur'ani. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru, a qira'atu abi ja'far al-madani, litadabbaru ayati wa litadhakkara ulul albab. Afala yatadabbaruna alqur'ani, shin su waɗannan munafikan ba za su dinga karanta alqur'ani suna hikayantu, suna abin nan kallon ma'anonin ayoyin ba, ta yadda imani zai shiga cikin zuciyarsu? Am ala qulubin aqfaluha, ko an sanya wasu makullai ne aka kulle zukatarsu. Wani daga cikin sahabbai, kamar yadda ibnu kathir ya kawo a tafsirinsa, a lokacin da annabi ya karanta wannan ayar, sai ya ce bal Allah ma ya riga ya sanya makullai, ya kulle zukatarsu, wato na munafikai. Wannan yake nuna mana hatsarin munafanci, Allah ya tsare mu. Kuma babu wanda zai iya buɗe waɗannan zukata in ba Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa wannan sahabin Umar bin Khattab ya ce bai mance shi ba, har lokacin da aka ba shi shugabanci ya kasance yana taimakonsa a wasu ababe. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum al-huda ash-shaytanu sawwala lahum amla lahum. Waɗanda suka yi ridda, suka juya baya bayan shari'a ta zo masu, Allah yake cewa ash-shaytanu sawwala lahum amla lahum. Shaytan ne ya zayyana musu haka, sannan ya musu shifta, ya musu wannan makircin. wannan ayan tana daidai da faɗin Allah subhanahu wataala, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Waɗanda ba su yi imani ba suka kafirce ma Allah da munafikai, wanda nifaqul akbar, ranar tashi alkiyama ko yayin da za a karɓi ransu haka za su dinga yi, sai su ce ina ma dai a ce sun yi imani. Yayin da mala'iku za su zo suna dukan gaban jikinsu da bayan jikinsu, suna azabtar da su. Zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr, saboda sun ce qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah, saboda sun ce Allah subhanahu wata'ala bai saukar da wani abu ba, ko wasu ayoyi wanda za mu muku da'a a cikin su, an gane ko a wasu al'amura, saboda sun kyamaci abin da Allah ya saukar. Suka ce kuma babu wani aya da ta nuna cewa dole sai mu muku biyayya ko da'a. Wallahu ya'lam israrahum, lalle Allah ya san abubuwan da suke asirtawa ko suke ɓoyewa a cikin zuciyarsu. A ƙira'a ta farko kenan, wallahu ya'lamu asrarahum, wato ababe da suke ɓoyewa a cikin zuciyarsu. Saboda warshi ya karanta asrarahum wa asrarahum faqsir sihaban, kamar yadda ash-Shatibi ambata. Amma a riwaya ta biyu ta Hafs, wanda Malam Abdurrahman ya karanta, wallahu ya'lamu israrahum, Allah shi ya san tattaunawan da suke. Israrahum tattaunawa, asrarahum kuma ababe da suke ɓoɓɓoye shi a cikin zukatarsu. Wannan shine bambancin riwayoyin guda biyu. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika, to taya za su yi idan mala'iku suka zo karɓar ransu? Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, suna dukan fuskokinsu sannan da bayansu. Kamar yadda muka yi bayani, waɗannan ayoyin da suka yi bayani akan munafunci suna ƙara bayani akan su a wasu surori, kamar suratul anfal da ayar da muka kawo, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Haka suratul munafiqun. Wannan duka ya faru ne, dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana, saboda sun
ittaba'u ma asqata Allah, sun bi abin da ya fusata Allah subhanahu wataala, wato kafirci kenan da kaidi da makirci ga musulunci da annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai gabaki ɗayansu. Wa karihu ridwanahu, suka kyamaci neman yardansa. Fa ahbata a'malahum, sai ya lalata musu ayyukan su gabaki ɗaya. Am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrija Allahu adghanahum. Am anan bi ma'ana bal al-idrabiyya, saboda am a larabci tana zuwa da ma'anoni da dama. Wato bal hasiba alladhina fi qulubihim marad, a'a waɗanda su kasance a cikin zukatarsu akwai ciwo na munafanci da kafirci, sun yi tsammanin allan yukhrija Allah adghanahum. Kullace shine al-adghan, da makirce da suke ma addinin musulunci, suna tsammanin Allah ba zai iya fidda shi ba, ya bayyanar da shi. Wannan su ne ma'anonin ayoyin a dunkule, kaɗan daga cikin bambancin riwayoyi guda biyu da hukunce-hukuncensu da Allah yake cewa wa yaqulu alladhina amanu. Wannan amanu maddul badal ne. Mun yi bayani al-Imam Warshu rahimahullahu ta'ala yana da fuska guda uku a wajen maddul badal. Sannan mun yi bayanin mecece maddul badal. Ita ce madda wadda take kasancewa ake samun hamza sai bayanta a samu harafi na madda, kamar amanu da iman da adam. Ina fata an gane. To al-Imam Warshi yana da fuska uku a maddul badal. Fuska na farko shine qasrul badal, wato ya ja shi amanu. Sai na biyu tawassutul badal, wato ya ja shi haraka hudu, amanu. Sai na uku tulul badal, ya ja shi haraka shida, wato amanu. Kowane ɗaya daga cikin fuskokin nan guda uku suna da hukunce-hukuncensu. Mun taɓa bayani amma za mu maimaita yanzu. Idan mutum ya ɗau qasrul badal, wato amanu, yana masa haraka biyu, to duk inda zawatuliya suka zo a cikin alkur'ani fatha zai dinga karantawa, wato ba zai yi yamala karama ba. Banda surori guda 10 tare da guda ɗaya da aka yi saɓani a cikinsu, wanda al-Imam Shatibi ya yi bayanin su inda yake cewa wa mimma amalahu awakhir ayi ma bi taha wa ayi najm kay tata'addala wa fi shamsi wal a'la wa fi duha wa fi qra wa fi wan nazi'ati tamayyala wa min tahtiha thumma al-qiyamati thumma fil ma'arij ya min halu aflahta munhila ko manhila. Waɗannan surori guda 10 tare da guda ɗaya da aka yi saɓani suna fara da suratul najm, suratul taha, sai an-najm, sannan sai al-ma'arij, sannan al-qiyama, sannan an-nazi'at, sannan abasa, sannan a'la, sannan duha, sannan iqra, sai akwai guda ɗaya al-layl, sai layl 10 kenan, sai guda ɗaya suratul shamsi wanda ake da saɓani fuskoki guda biyu a ciki, duk fuskan da mutum ya ɗauka, da wasu daga cikin ayoyi da suka cikin suratul nazi'at wanda suka tuke da ha'un. Saboda haka duk fuskan da mutum ya ɗauka, ayoyin da suka tuke da ha'un a suratul shamsi da ayoyin da suka tuke da ha'un a suratul nazi'at yana da choosing, wato ikhtiyar, imma dai ya mala karama ko yayi fatha. To waɗannan surori guda 10 tare da suratul shamsi da mutum yayi saɓani, ana so mutum ya dinga taklilin su, in banda wuraren da muka yi bayani na suratul shamsi da nazi'at. Taklili shine ya mala karama, duk fuskan da ka ɗauka dole sai ka musu ya mala karama. Idan ka ɗau tawassutul badal, shi kuma duk inda zawatuliya suka zo a cikin alkur'ani kana da taklili tare da surorin nan. Idan ka ɗau tulul badal, duk inda zawatuliya suka zo a cikin alkur'ani kana da fuska biyu, in ma dai kai fatha ko kai yamala karama, wato at-taqlil. Amma surorin nan guda biyu dole zaka musu karamar yamala. Amma zawatur ra, surorin nan guda 10 tare da shamsi da aka yi sabani da wasu ayoyi na suratul nazi'at. Amma zawatur ra, ita duk fuskan da mutum ya ɗauka daidai take da surorin nan guda 10 tare da shamsi da ake da fuska biyu a cikinta. Zawatur ra su ne kalmomin da suka tuke da ra'un, ire-iren su zikare da su nasare. Waɗannan zawatur ra duk inda suka zo a cikin alkur'ani dole sai mutum ya musu taklili, wato karamar yamala, duk fuskan da ya ɗauka guda 3 na me na warshu. Ina fata ana tare da ni. Banda aya ɗaya ko kalma da yake da fuska biyu, ita ce wadda ta zo cikin suratul anfal, walau arakahum kathiran, walau arakahum ko arakahum. Wannan shi kalma ɗayan ita mutum yake da fuska biyu, imma dai karamar yamala ko fatha.
shine wadhurra li warshin baina wa baina wa fi araka wa madawatil ya lahu al-khulfu jubbila ash-shatibi. fa idza unzila suratun muhkama, wannan madda ce ta wajiba a wajen warshu, ja'iza inda hafs, kuma mun yi cikakken bayani. wa dhikra fi al-qital ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut fa awla lahum warshi yana da taklidi karamar yamala. ta'atun wa qawlun ma'ruf fa idza azama al-amru, warshi yana da naql anan حفص الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم ورش لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم ورش ينادى الصلة أنا فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم ورش وتقطعوا أرحامكم ينادى وانا مدى حركة الشدة أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم أعمى أبصارهم ورش ينادى تقليدي أنا واتو يملا كرامة حفصكما فأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها نقل أو جنورشو إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ورشو أملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر ورشو ينادى نقل أنا في بعض الأمر شيكم حفصوا في بعض الأمر من بيان النقل دا شرطا سقدا أخو a darussan da suka gabata. wallahu ya'lam israrahum warshu asrarahum fa kayfa idza tawaffatuhum al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. wannan madul jaiz ne wanda mun yi bayanin sa a wajen Hafs, riwayar da Malam Abdurrahman ya karanta yana da fuska uku, wato imma dai qasr harkatain ko arba harkat ko khamsa harkat, amma tariqan da muke karatu da ita wato ita ce tariqar shatibiyya a wannan program namu, wato yana jan haraka hudu ne. warshi kuma yana jan ta shida, wato maddul jaiz. aw karihu ridwana fa ahbata a'malu am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allah. wannan allan wani nau'i ne na idgami kamar yadda muka yi bayani, al idgamu kamil. mun yi bayani idgamu kamil harfansa hudu ne, da lamun da nunun da mimun da ra'un, guda hudu ne harfansa. kafin mu ci gaba, Malam Abdurrahman yana da tambaya da zai yi. Na'am. cikin bayanan da kai Na'am. wajen ayan fahal asaitum in tawallaitum Na'am. na magana kan shugabanci, Na'am. kenan yadda mutane ke fitowa yanzu duk da ba tsarin musulunci ake ba, na yawan neman shugabanci mutum yanzu ya nace ya dage, kina akwai wani illa kina aka bashi, in kuma wannan ne to ya kamata zaɓe shugaba a irin wannan yanayin da ake ciki. Na'am, a tambaya ce wadda take mai muhimmanci sosai. mun yi bayani kan cewa shi shugabanci ba a neman shi a tsari na addinin musulunci. shi yasa hadisi ya tabbata na annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka yi bayani, yake cewa kada mutum ya tambayi mai shugabanci, amma idan aka jibinta masa insha Allah ta'ala Allah zai jibinci lamarinsa. saboda haka ire-iren su Imamul Mawardi da su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah siyasatu shar'iyya da ahkamu sultaniya na al-Imamul Mawardi sun yi cikakken bayani akan wane ne shugaba, sannan kuma wane ne ya cancanta a zaɓe shi a shugabanci, da siffofi da ya cancanta, ire-iren su amana da gaskiya da ilimi, sannan da ƙarfi. an gane ko? saboda za ka iya ganin mutum yana da siffa mai kyau amma bai da jaruntaka, wanda yana da rauni, yana da siffofi irin na mata, wanda duk daga ilimi da halaye masu kyau, idan aka jibinta mashi shugabanci za a samu fawul a nan, wato za a samu matsala. to shi wannan inda bangaren abin da ya shafi koyarwa ne ko na makamancin haka, za a iya jibinta mashi wannan abin da ya shafi wannan bangaren. to saboda haka Malam Abdurrahman, kaɗan daga cikin siffofin da ake lura wajen zaben shugaba kenan, wanda yake neman ƙarin bayani ya gamata akalla ya karanta waɗanda littafai da muka ishara zuwa gare su, da dai sauransu waɗanda malamai da suka yi rubuce-rubuce akan wane ne shugaba, kuma da siffofin da ya gamata a duba wajen zabensa. kuma duk wanda ka ga a zuciyarsa kamar yadda malamai suke bayani yana son shugabanci, to akwai wata manufa, abinda annabi yake nufi kenan, wanda wannan manufar yake son ya cin mata, in ma dai ila kuɗi yake so ya tara, ko kuma shi ya samu ɗaukaka a ce yau wani shi wani ne. to saboda haka ire-iren wannan idan mutum ya nuna yana son shugabanci, kwaɗayinsa a wannan,
to bai dace a bashi ba, saboda akwai wani abu a cikin zuciyarsa, akwai wani kulli. Ina fata ga a tsari na addinin musulunci. Sai dai kaga tsarin da ake yanzu na siyasa, wannan ba tsari bane na addinin musulunci. To wannan dai shine abin da addini ya tsara. Babi ne wanda yake mai faɗi sosai, insha Allah ta'ala nan gaba za mu yi darasi barnamij akan shugaba da wane ne shugaba da siffofin da ya cancanta a wannan tasha, insha Allah ta'ala. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike Qur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowa rike Qur'ani ba zai tsiyace ba.